wanda mu muna ƙara alfahari da cewa su kansu 'yan adawa idan sun tashi haɗawa suna haɗa mulkin mai girma gwamna na shekara 2 da shekara 24 da suka yi suna mulki a wannan jiha. To kuma ko shi ɗin idan sun auna suna da aunawa ne, amma akwai bambanci mai tazara, akwai bambanci akalla kilomita 1000 tsakanin mulkin mai daraja gwamna da kuma mulkin 'yan adawa na shekara 24. Shekara 24 ana mulkin demokradiyya a wannan jiha, amma a ƙaramar mulki ta tsafe akwai waɗanda an yi mulki jam'iyyar su ta yi mulki, amma za ka ga cikin ayyukan da za su hito shekara 20 da wani abu da suka yi mulki, za ga ƙanƙanin abubuwa ne za su hito suna nunawa a matsayin abubuwan da suka samar na roman demokradiyya a wannan ƙaramar mulki ta mu. Amma yau mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya isa karamar mulki ta tsafe ranar Juma'a, kuma ya kaddamar da ayyuka ɗaya har kwara 5 a wannan karamar mulki, kuma waɗannan ayyukan shi ya assasa su kuma shi ya gama su. Allah, ayyukan da mai daraja gwamna kawai yake yi su ne demokradiyyar da aka daɗe ana nema a arewacin Najeriya, ba a Zamfara kaɗai ba. Ita Zamfara ba magana ake ba, domin tun da aka fara mulki abubuwan da suka saba yi ko suke yi ba shine asalin demokradiyyar ba. Ko bature ya san abun da ake yi a jihar Zamfara a lokutan baya, ko mulkin da mulki da aka yi a mabambantan mulkin da aka yi a baya, ya san cewa ba shine demokradiyya ba, amma abun da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal yake yi shine demokradiyya. Ka fara gabatar mana cikakken sunanka. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana injiniya Nura Sani Abdullahi, sarkin samarin tsafe kuma mai mataimaki na musamman ga mai daraja gwamna akan abin da ya shafi siyasa na yankin Zamfara ta tsakiya. Sarkin samarin tsafi. Na'am. Da dama kakan shigo wannan gidan TV inda muke tattauna da kai akan al'amura na siyasa. Na'am. Wanda a kwana biyu kayi shiru, wanda wasu na cewa ila sarkin samari wannan kurciya ya aka yi mun kabajin sarkin samari. To ka san abubuwa ne da ayyuka kuma wanda suka shafi ayyukan al'umma, yana da kyau in aka taba kiɗi a taba karatu. Akwai abubuwa mabambanta da ayyukan da muka yi, wanda ni na jagoranci 'yan jarida zuwa local government 14 da muke da su, zakulo ayyukan da mai daraja gwamna ya yi a waɗannan ƙananan hukumomi guda 14 da muke da su, kuma ayyukan da suka shahi a ɓangaren kiwon lafiya, abubuwan da ya yi akan cigaban ilimi, abubuwan da ya yi akan harkokin noma da kuma hanyoyin raya ƙasa, waɗanda duka mai daraja gwamna ya yi a wannan jiha tamu, kuma a ƙananan hukumomi 14 da muke da su. Yana da kyau duk lokacin da aka ce kana hulɗoɗi na siyasa ya zama na makaminka shine hujjarka. Hujja duk lokacin da wani zai taso da magana ko wace karamar hukuma yake ko ya hito a mataki na siyasa, a kuma shekaru da aka yi akalla shekara 24 ana murza akalar demokradiyya a wannan ƙasa, kuma a wannan jiha tamu ta Zamfara, ina ganin yana da kyau ya zama na cewa cikin shekara 2 din nan da watanni da mai girma gwamna ya yi yana mulki a wannan jiha tamu ta Zamfara, ya kasance muna da abubuwa mabambanta waɗanda za mu haɗa ma al'umma, kuma kowace ƙaramar hukumar mulki muka shiga muna da abubuwa mabambanta waɗanda za mu gaya mutanen jihar Zamfara cewa mai daraja gwamna ya yi a waɗannan ƙananan hukumomi. Bari mu kalli ƙaramar hukumar mulkin ka ta tsafe. Wadda a makon da ya wuce Gwamna Dauda Lawal ya shiga wannan karamar hukumar mulki ta haka. Za ka iya cewa abin da Gwamna Dauda Lawal ya a wannan karamar hukumar mulki ta haka kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko kuma abin yake? To alhamdulahi, cikin abun alfahari ne da bugun gaba ga duk wani ɗan karamar hukumar mulki ta tsafe, musamman garewatawa, ya kasance cewa mai daraja gwamna ya hau mulki shekara 2 da 'yan watanni a son mulki, amma kahin ma ya cika shekara 2 da wasu watanni akwai ayyuka mabambanta waɗanda ya assasa a karamar hukumar mulki ta tsafe, kuma Allah ya bashi iko ya ƙare su. Matsayinmu na 'yan karamar hukumar mulki ta tsafe abu ne wanda ba mu saba gani ba. Shekara 24 ana mulkin demokradiyya a wannan jiha, amma a karamar hukumar mulki ta tsafe akwai waɗanda an yi mulki jam'iyyar su ta yi mulki, amma za ka ga cikin ayyukan da za su hito shekara 20 da wani abu da suka yi mulki, za ga ƙanƙanin abubuwa ne za su hito suna nunawa a matsayin abubuwan da suka samar na roman demokradiyya a wannan karamar mulki tamu. Amma yau mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya isa karamar mulki ta tsafe
ranar Juma'a kuma ya kaddamar da ayyuka ɗaya har kwara 5 a wannan ƙaramin mulki, kuma waɗannan ayyukan shi ya assasa su kuma shi ya gama su. Allah cikin ikon shi ya ba mai daraja gwamna dama a ƙaramin mulki ta Tsafe, masarautar mu da ta shekara 100 da wani abu tana da tarihi, kuma kowa ya san wannan tarihin. Musamman ni yanzu dan masarautar ƙaramin mulki ta Tsafe ne, wanda anan aka haifi uwata, anan aka haifi ubana, kuma ina tabbatar maka da cewa shekaru aru tun kahin ni da waɗanda suka gabace ni sun taso sun iske wannan masarauta a cikin halin kakanikayi a ƙaramin mulki ta Tsafe. Kuma matsayinmu na 'yan masarauta waɗanda ta haifa gaba da baya muna jin zahin irin yadda masarautar ta samu kanta, amma shugabannin da muka yi da mulkin da aka yi a baya ba su taɓa tunani ko su mutunta sarakunan da muka yi a waɗancan zamanin ba, da kuma sarkin da muke da shi mai martaba a yanzu, su ga cewa wannan masarauta ya kamata a inganta ta a zamanantar da ita ba. Zuwan mai daraja gwamna cikin shekara 2, idan yanzu ka je masarautar Tsaya baka cewa rushe ta aka yi gaba ɗaya aka sake sabunta ta, za ka ɗauka ginin ɗauko shi ma aka yi aka aza. Mai daraja gwamna ya mutunta mu, ya daraja mu, kuma ya daraja mai martaba, ya daraja wannan gida, kuma ya daraja al'ummar Tsafe da mutanen Tsafe, ya sa aka rushe wannan masarauta. Domin a lokutan baya da suka gabata muna jin kunya a matsayinmu na 'yan wannan masarauta a ce mun yi baki, ko da daga nan cikin gida ne balle waje, a ce mun yi baki za su zo su ziyarci mai martaba domin aiki ko wani abu da ya shafi wannan. Muna jin kunya a iske wannan gini na masarauta a halin da yake ciki, amma mai daraja gwamna yana zuwa ya sa aka rushe shi tun daga farko, from the foundation level aka rushe wannan masarauta, aka gina muna masarauta ingantacciya, aka gina muna masarauta ta zamani, kuma aka zuba dukkanin abubuwan da ya kamata a zuba wanda zai tabbatar da cewa wannan masarauta ta ansa sunanta masarautar mai martaba 'yan doton Tsafe. Idan yanzu za mu yi baki ko daga Amerika ko daga Ingila ko daga Saudiya, ba mu shakkun duk inda mutum zai zo ya zo masarautar mu domin ya gana da mai martaba cikin mutunci, cikin natsuwa, kuma zai tabbatar da cewa lallai masarautar mu ta shiga tsara a nan arewacin Najeriya da Najeriya baki daya. Idan za a lissafa masarautu to muna da yaƙini za a sanya masarautar Tsahe, wadda mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal ya gina muna cikin shekara 2 kacal na mulkinsa, kuma aka ƙare aka zuba duk abin da ya kamata. Ina tabbatar maka da mai saurare cewa da mai kallon mu cewa mai girma gwamna sai mai martaba 'yan doton Tsafe sai dai ya shiga da sutura jikin shi kawai, amma duk abin da ake bukata a wannan masarauta an sanya, an gina ta, kuma an zuba waɗannan kaya. Mai girma gwamna ya kaddamar da wannan, kuma ina tabbatar maka cewa ya ba da umarni, ya hannanta ta ga mai martaba 'yan doton Tsafe. Ita wannan masarauta an ƙare ta, an gama da duk abin da ya kamata a sanya mata, an sanya. Mai girma gwamna ya kaddamar da ginin kasuwa da tasha. Ita wannan kasuwa mu a Tsafe kowa ya sani, duk wani matahi da ke hutuwa ta Tsafe ya san irin cinkoso da yake iskewa a wannan hanya tamu ta Tsafe duk ranar Lahadi, saboda kasuwanmu kasuwa ce mai ɗimbin tarihi, wadda makwabta daga jihohi daban-daban waɗanda muke makwabtaka da su suna shigowa cin kasuwa ranar Lahadi a wannan kasuwa. Kasuwar tana cunkushewa musamman kan titi, matafiya suna takura duk lokacin da za su yi tafiya, duk lokacin da za a shigo ƙananan yara har da manya ma da dattawa waɗanda suka manyanta, kasancewa wurin yana cunkushewa, ana samun haɗura mabambanta, ko dai a buge yara ko a buge dattawa, ko wani ya gitta ba daidai ba mota ta buge shi, ko kuma a kawo mu matafiya tsaiko, wanda kowa addinance ma laifi ne ga wanda ya haka nan. Sai muka ga duk gwamnatocin da suka gabata mun yi korafi, mun yi abubuwan duk da ya kamata mu gabatar na korafi, ba a samun muna da wannan ba. Mai daraja gwamna zuwan shi ya ga ya kamata a ware wani wuri, tun da tsohon wuri ne, dama tsohuwar kasuwa ce, an tanade ta don yin wannan kawai, amma ba mu taɓa samun an gina muna ko an samu muna da wannan ba, saboda wata manufa da waɗannan shugabannin da suka gabata suke da shi. Amma zuwan mai daraja gwamna ya sa aka gina muna sabuwar kasuwa mai ɗauke da shaguna mabambanta, inda za a koma domin ci gaba da kasuwanci kuma mai yalwa. Wannan an fara ginin, kuma an kammala ginin, kuma an zamanantar da ita. Haka ita ma tashar mai ka lura ita ma kan titi take, wanda kuma cikin tsakiyar gari take, kuma mutane sukan damu idan wasu abubuwa suka taso ranar Lahadin, cunkushewa ta yi yawa. Mai girma gwamna ya samu muna da tasha ta zamani ingantacciya, wadda mutanenmu masu hulɗar kasuwanci za su je su yi kasuwancin su cikin walwala da jin daɗi ba tare da takura ba. Asibitinmu tsawon shekara da shekaru ina tabbatar maka tun kahin ma a ne ni kaina da ke magana, wannan
wannan asibitin duk wanda ya santa ya san haka take, babu wani abu da aka taɓa mata. Menene bambancin mai daraja gwamna da sauran shugabanni da gwamnonin da muka yi a baya? Bambanci shine lokacin mulkin Mamuda an zo an dan assasa wasu 'yan ginan na a cikin asibitin tamu ta Tsafe. Mulkin mai girma gwamna, tsohon gwamna Mamuda Aliyu Shinkafi, an assasa wasu wurare da ba a ida ba a samu aka kammala ba, Allah ya kawo ƙarshen mulkinsa. Mai girma gwamna yana zuwa ya ce a ida waɗannan wuraren, kuma aka gina akalla an samar da wasu blocks akalla kusan guda 15 a cikin asibitin Tsafe, waɗanda mai girma gwamna ya assasa kuma ya gina kuma ya kammala su. Aka kuma zuba kayan jinya duka a cikin wannan asibiti. Asibitin an inganta ta domin shekara 50 da wani abu ba a taba samun wani shugaba ko wani jagora in banda zuwan shi tsohon gwamna Mamuda da ya je wani abu, ko mai girma gwamna ya zo ya ma yin modernizing asibitin, ya inganta ta, ya gyara ta, ya sanya mata kayan aiki. Wasu kayan aikin da aka dauko aka sanya a cikin asibitin, ina tabbatar maka ba a taba sanya su ba a wannan asibitin. Amma duk wani abu da ake bukata a da, in aka zo da mara lafiya ko da yankewa yayi, in abun ya ci tura a wannan asibitin sai an yi rufarin din shi zuwa Gusau, ko sai an yi rufarin din shi zuwa wata asibiti. Amma domin sauƙaƙa mu mutanen mu na ƙaramar mulki ta Tsafe da kewaye, aka ga bari a inganta asibitin kuma a zuba dukkanin abin da ake bukata domin a hutar da rufarin majinyata da ake yi daga wannan asibitin zuwa wasu asibitota. Mai girma gwamna ya kaddamar da wannan asibitin domin an gama gyaran ta, an gama zuba duk abin da za a zuba na aiki, kuma an zuba duk sabbin kayayyaki wanda shekara 1 zuwa 2 yanzu idan mutum ya bai je asibitin ba, ina tabbatar maka idan ya zo asibitin sai ya yi mamaki a ce wannan asibitin Tsafe ce da ya sani. Akwai ɗakin kwanan likitoci da unguwar zoma wanda shi ma a wancan lokutan an ɗan fara aza tubali na lokacin mulkin mai girma Mamuda, amma kuma mulkin ya yanke mashi. Yanzu mai girma gwamna ya gama waɗannan. Likitan mu idan ya zo yana da wurin da zai zanna permanently ya samu natsuwa, kuma duk inda aka gyara sai an sanya hasken wutar lantarki na rana, wato sola. Duk asibitin an inganta ta da duk abin da ba a taɓa gani ba, kuma an zamanantar da ita. Duk watan Allah mai girma gwamna yana bada magunguna kyauta a asibitotan da muke da su na karkara. Akwai asibitota da dama waɗanda yanzu idan ka je ce ɗaya, asibitin su PHC ce tana nan, ita ma an inganta ta, an yi modernizing ɗinta, ana kan gyaranta. In ka je Keta haka, in ka je Kwaran Gano haka, in ka je Dan Jibga haka, in ka je Bilbis haka, duk waɗannan asibitotan duka ƙarƙashin mulkin mai daraja gwamna aka yi wannan, kuma shekara 2 kacal, wanda mu muna ƙara alfahari da cewa su kansu 'yan adawa idan sun tashi haɗawa suna haɗa mulkin mai girma gwamna na shekara 2 da shekara 24 da suka yi suna mulki a wannan jiha. To kuma ko shi ɗin idan sun auna, suna da aunawa ne, amma akwai bambanci mai tazara, akwai bambanci akalla kilomita 1000 tsakanin mulkin mai daraja gwamna da kuma mulkin 'yan adawa na shekara 24. So yana tabbatar maka waɗannan ayyuka mai girma gwamna ya kaddamar da su a ƙaramar mulki ta Tsafe rana ɗaya. Yayi wannan domin cikin shekara 2 na mulkin shi kuma duka ya samar da waɗannan. 'Yan adawa na zargin cewa Gwamna Lawal bai cika zama a cikin garin Gusau ba. Ya mai da hankali zuwa ga wajen wasu bukukuwa wanda ko a yanzu ya kwashe kusan fiye da mako guda baya a cikin garin Gusau. Yana ce yana wasu ayyuka, su waɗannan ayyuka kusan ba su shahi rayuwar al'ummar jihar Zamfara ba. A sau da yawa dan adawa, ko da yake 'yan adawa kace, ni ban tunanin akwai dan adawa a jihar Zamfara. Na sha faɗi a wannan lokacin a gidajen a kawayen yada labarai daban-daban cewa idan akwai dan adawa wanda ya amsa sunan shi dan adawa, ni a shirya mana zama da ni da shi ya gayi. Ba zan so soki burutsu ba, ko ba zan so irin shaci waɗanda suka saba ba, da irin maganganun da suka saba marasa kai ko marasa kan gado waɗanda suke yi a kawayen yada labarai da sunan adawa. Abinda zan yi magana da su shine mu zanna da ni da shi ya faɗi ayyukan da suka yi lokacin mulkin su, mu faɗi ayyukan da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi a cikin shekara 2 na mulkin shi, sai shi wanda ke saurare ko mai kallo ya alƙalanci ya gane cewa wani mulki ne aka samar da demokradiyya, kuma aka samar da roman demokradiyya. Roman demokradiyya ba shi bane abin da suka saba, wanda suka saba cika aljihunsu su yi Kaduna Abuja. Roman demokradiyya shine ayyukan da mai daraja gwamna yake yi. Ayyukan da mai daraja gwamna yake yi shine samar da asibitota, gyaran makarantu, inganta kiwon lafiya, samar da ruwan sha, samar da wutar lantarki, samar da hanyoyi, inganta birane da karkara. Ayyukan da mai daraja gwamna kawai yake yi su ne demokradiyyar da aka daɗe ana nema a arewacin Najeriya, ba a Zamfara kaɗai ba. Ita Zamfara ba magana ake ba, domin tun da aka fara mulki abubuwan da suka saba yi ko suke yi ba shine asalin demokradiyyar ba. Ko Bature ya san abun da ake yi a jihar Zamfara a lokutan baya, ko mulkin
mulkin da mulki da aka yi a mabambantan mulkin da aka yi a baya ya san cewa ba shine demokradiyya ba, amma abin da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal yake yi shine demokradiyya. Hitar da mai daraja gwamna yake yi da zuwan da yake yi kasashe daban-daban su sun sani kuma sun ganin mu idanunsu abin da yake zuwa yi, domin jihar Zamfara kowa ya sani yau din nan da ake magana ta hijiyar da suka daɗe suna zamba cikin aminci a wannan jiha. Sannan yau da nake gaya maka mai daraja gwamna ya hita, duniya ma tana kallon mulkin da mai daraja gwamna yake yi, domin an karrama shi a matsayin gwarzon gwamna na shekarar 2025, kuma satin da ya wuce hitar da ya wannan karramawa ce, yana gamawa ya wuce ingila din nan kuma akwai ayyukan da ya nemo mana duk ya hita su ya dawo da tsaraba a cikin wannan jiha wadda mutanen jihar Zamfara za su ganin ma idanunsu. Sati mai zuwa ranar Alhamis kuma za a ƙara karrama shi a Abuja kuma a matsayin gwarzon gwamna na shekarar 2025. Sannan kungiyar United Nation za ta karrama shi a Lagos ranar Juma'a kuma a matsayin gwarzon gwamna shi ma a Najeriya. So idan muka diba za mu ga cewa a baya duk mulkin da aka yi duk lokacin da aka zayyano Zamfara za a ga tana Z. Yanzu Allah ya taimaka inda ma za a canza mu Zamfara suna a mai da ita an fara domin a cire Z din. Yau Zamfara ta dawo A. Duk lokacin da za a faɗi Zamfara za ka ga kote na ɗai kote na biyu ƙarƙashin mulkin mai reza gwamna Dr. Dauda Lawal. A da a baya mutanen da suke 'yan kishin jiha ne kuma 'yan jihar Zamfara ne, da suna jin zahi irin abubuwan da ake faɗin Zamfara da su a baya. Yau aka waye gari jihar Zamfara waɗanda 'yan kishin jihar masu ilimi waɗanda 'yan Zamfara ne, tsotson Zamfara ne, waɗanda ta yaye suna ƙasashen waje, suna wasu jihohi, suna wasu sassa na duniya, suna ganin irin yadda Zamfara ta gyaru yanzu. In banda Allah ya kawo mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, mun kewaya local government 14 nan, mun ga ayyukan da ya zuba, mun ga irin abubuwan da ya a ƙananan hukumomi 14 da muke da su a wannan jiha. Wallahi in banda Allah ya kawo mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal a wannan jihar, ba a san halin da jihar za ta cinci kanta ba. Me yasa na faɗa haka? Lokacin da mai girma gwamna ya anshi mulki a wannan jiha, kowa ya san irin yanayin da ya anshe ta, saboda lalacewa yanayin ma shi gwamnan da ya gabace shi sai da aka waye gari ana bin albashin wata 3 ya tahi da shi. Akwai 'yan majalisu da ya tahi da su suna bin albashin CA na wata 7. Akwai wasu da ya tahi da su ma'aikatu daban-daban duk an ruhe. Yau kuma ana zargin ku da takura ma 'yan majalisa har an waye gari cewa kun dakatar da wakilan da al'umma sun ka zaɓa na kusan shekara 2 zuwa 3. Wannan wani lissahi ne daban ka ɗauko, wanda shi ma na so a ce da ka kawo shi za mu yi shi a matsayin topic daban mai zaman kai ne, amma tun da baka kawo wannan ba za a aje shi ka gayyace ni domin jin wannan topic din daban mai zaman kai shi akan wannan abun da ka kawo. Mu ba mu dakatar da su ba, amma al'ummar su tambaye su sun dai sayar da su sun anshi kuɗin su. A wannan nan gaba zan baka, idan ka nemi mu yi zan dawo za mu yi wannan magana kuma zan fayyace ta tun daga biri hawo tsaya. A da karshe kana da kwarin gwiwa cewa talakan jihar Zamfara za su ƙara zaben gwamnan Dauda Lawal karo na 2? Haja ita ke tallakanta, mun sha hudi. Ai abun da yasa na ce maka ni ina kace 'yan adawa, na ce bamu da 'yan adawa don mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal bai da 'yan adawa a wannan jiha. Dan adawa abun da ake ce mu dan adawa shine kana jin zahin yau ni kamar ni in hito in hudi abun da yau wasu suka yi wanda mai daraja gwamna bai yi shi ba, amma alhamdulahi muna da abubuwa mabambanta waɗanda za mu haɗi kashi-kashi daban-daban. Ajanda 6 na mai daraja gwamna da ya nemi mulki da su, ina tabbatar maka da izinin Allah cikin ajandar nan 6 babu guda wadda ba a yi kashi 80 kashi 90 wata ma kashi 100 ba. Kuma za mu zo wannan topic din zan zayyano maka tun daga bangaren kiwon lafiya, tun daga bangaren ilimi, tun daga bangaren raya ƙasa da birane, tun daga bangaren noma, bangaren walwala da babu bangaren da ba zan taɓo maka ba wanda mai girma gwamna bai yi ayyuka na akalla ayyukan da zan ce maka ya kai kashi 100 ko kashi 90 kashi 80 ba ka iya dawo da mai girma gwamna ƙasa ga kashi 80 a dukkanin ajandodin da ya yi. Albishir ɗin da zan haɗi na ƙarshe shine 'yan fansho waɗanda suka aji aikin su daga 2023 dama na aka tsaya 2024 2025 ina tabbatar maka cewa yanzu an fara biyan su kuɗin su na gratuity waɗanda su ne last batch, waɗanda da mai girma gwamna ya gama biyan su. Duk wanda ya aje aiki da ya aje, ina tabbatar maka da ikon Allah watan da ya aji, in an yi latti wata na 2 da ya aje aikin shi za a biya shi kudin gratuity shi, za a yi setting, domin gwamnan mu dan zamani ne ya zamanantar da komi. Kuma wannan harkar fansho din da an kare kana ajewa za a biya ka.
kuɗin gratuitin ka sannan a ci gaba da biyan kafan shu. Mai girma gwamna bai zo da ne cin amana ba, mai girma gwamna bai zo da ne yaudara ba, kuma muna da ƙwarin gwiwa da yaƙinin cewa 'yan Zamfara sun gamsu sun fahimci salon mulkin mai daraja gwamna kuma za su ci gaba da bashi goyon baya kuma za su ci gaba da yi mashi addu'o'i na tsaron Allah. Maganar tsaro mai girma gwamna yanzu yayo an kawo kayan yaƙi waɗanda da izinin Allah za a tunkari wannan matsalar gadan-gadan da kuma goyon bayan mutanen da ya ɗauko 'yan honta da jami'an tsaro da suke bashi haɗin kai. Ina tabbatar maka ko yanzu mai kurkunu kusan guda 15 zuwa 30 ta iso wannan jiha kuma tana cikin wannan jiha domin ci gaba da yaƙar 'yan ta'adda domin tabbatar da cewa mutanen jihar Zamfara za su iya bacci da idanunsu biyu da ƙarfin Allah da ikon Allah da yadda shi.